ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وانا شين درسي ندري أكو دا أكو كراتون لتاهم بلوغ المرام نا ابن حجر الأسقلاني رحمه الله منا شين كتاب النكاح yana bayani akan hadithu fi nikah kuma zamu karanta hadisi na 21 kadai insha Allah wannan hadisin yana dauke da bayani akan matan da aka hana auren su mata wadanda shari'ar musulunci ta haramta auren su da kuma wadanda aka hana ibn Hajar ya kawo hadisi dai kadai game da wannan mas'ala alhali mas'ala ce da take da fadi take da bukatar bayani mai yawa amma wannan hadisin ishara ce game da hukunci da ya shafi mata wadanda shari'a ta halatta a aure su da kuma wadanda shari'a ta hana auren su عن أبي هريرة رضي الله عنه كما أنكر به حديث عند أبو هريرة الله يقال مسيرد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم يجي لا يجمع بين المرأة وعمتها لا يجمع بين المرأة وعمتها kada a hada tsakanin mace da babarta a lokacin aure wato kada a hada mace da yar uwar mahaifinta kanwar mahaifi ko yar mahaifi ita ce ake kira baba ita ce ake kira al'amma da larabci annabi sallallahu alaihi wasallam yace kada a hada su a lokaci guda a aure su ka auri mace da kuma kanwar mahaifinta ko yar mahaifinta wala bainal mar'ati wa khalatiha kuma kada a hada tsakanin mace da innarta innar mace ita ce kanwar mahaifiyarta ko kuma yarta kanwar mahaifiya ko kuma yar mahaifiya ita ce ake kira al khala annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana muttafaqun alayhi hadisin al-imam al-bukhari da muslim sun ittifaqi wajen riwayarsa wato yana sahih al-bukhari akwai babu musamma wanda al-imam al-bukhari yayi akai sunansa babu la tunkahul mar'atu ala ammatiha musamman yayi ma wannan hadisin babu ba daidai bane mutun ya auri mace ya hada ta da kanwar mahaifinta ko koyar mahaifinta
shine hadisi na 5109. Sannan Al-Imam Bukhari baya ga hadisin Abu Huraira ya kawo hadisin Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yarda da mahaifin shi. Jabir yace naha Rasulullah an tunkaha al-mar'atu ala ammatiha wa wakalatiha. Wannan lafazin Jabir ke, domin idan muka duba hadisin da ya zo a nan, hadisin Abu Huraira ne, Allah ya kara masa yarda. To akwai hadisin Jabir wanda shi ma Al-Imam Bukhari ya rawaito shi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a auri mace ala ammatiha a kan babarta au khalatiha ko kuma innarta. To hadisin yana sahih Muslim, shi ma Al-Imam Muslim ya yi masa babi, babu taharimil jam'i bainal mar'ati wa ammatiha au khalatiha fi nikah. Kamar inda Al-Imam Bukhari ya yi hadisin babi, haka nan Al-Imam Muslim ya yi hadisin babi, duka dai saboda muhimmancin wannan mas'ala din. Shine hadisi na 4408 a sahih Muslim. Akwai riwaya da ta zo a sahih Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira wanda muka karanta, yace la tunkahu al-ammatu ala binti al-akhi, kada a auri baba akan yar dan uwanta. Misali kana auren mace, sai ka auri yar kanin matarka din, yar kanin matarka ka hada su da matarka, wato shine kamar ka hada mace da ainihin in baba take. Wal mar'atu ala khalatiha, haka nan a auri mace akan innarta. Wal khalatu ala binti ukhtiha, haka kuma a auri mace akan yar kaninta. Sai manzon Allah ya ce la tunkahu sughra ala al-kubra, kada a auri karama a hada ta da babba. Wal kubra ala sughra, kuma kada a auri babba a hada ta da karama. Wato abinda annabi yake nufi, kada a auriya da kanwa a lokaci guda, ka auri mace da kanwarta ka hada su lokaci guda, uban su daya, uwar su daya. Hadisin nan yana sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 2065. Al-Imam Shafi'i rahimahullah yace wa lam yurwa min wajhin yuthbituhu ahlul hadisi an annabi illa an abi huraira. Shi Al-Imam Shafi'i da yake yana cikin malaman farko, yana cewa duk hadisi da aka ruwaito wannan da suke magana akan hada mace da babarta ko da innarta, an samu hadisi daga sahabbai daban-daban, amma dai babu hadisin da ya kai wannan wanda Al-Imam Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Bulughul Maram. Duk hadisin da aka ruwaito daga sahabban manzon Allah, babu wani hadisi wanda ingancinsa ya kai wannan, babu shakka gaskiya ne. Wannan shine hadisi muttafaqun alai. Al-Imam Al-Baihaqi malamin hadisi kuma yana mazhabar Al-Imam Shafi'i. Babu ma malamin da ya taimakawa mazhabar Al-Imam Shafi'i kamar Al-Imam Al-Baihaqi, saboda rubuce-rubuce da ya yi na littafan hadisi muhimman gaske. Don haka sai Al-Imam Al-Baihaqi yake magana game da korafin da Al-Imam Shafi'i ya yi. Al-Imam Shafi'i ya ce daga cikin hadisai da aka ruwaito daga annabi, waɗanda suke hana a haɗa mace da wata, babu hadisin da ya kai na Abu Huraira inganci. Al-Imam Al-Baihaqi sai ya ce wallazi qala min riwayati hadha al-hadis min ghairi jihati Abi Huraira fa huwa kama qala. Babu shakka akwai hadisai da aka samu daga sahabbai, sahabbai sun ruwaito hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma babu hadisin da ya kai wannan inganci. Al-Imam Al-Baihaqi ya ce akwai hadisin da aka ruwaito daga sayyidina Ali bin Abi Talib da Abdullah bin Mas'ud da Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas da Abdullah bin Amr da Abu Sa'id al-Khudri da Anas bin Malik, daga cikin mata minan nisa'i an Aisha, kulluhum an annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk sahabban
da muka kirga al-Imam al-Baihaqi ya kirga su yace dukkan su sun ruwaito hadisi daga annabi illa anna shay'an min hadhihi riwayati laysa min sharti sahibi sahih al-Bukhari wa Muslim sai dai duka waɗannan hadisi da aka magana akai hadisin sayyidina Ali Abdullah ibn Mas'ud Abdullah ibn Umar har zuwa karshe babu hadisin da ya samu isnadi mai inganci wanda ya dace da hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim wa inna mattafaqa wa man qablahuma wa man ba'dahuma min huffaz al-hadith ala isbati hadith Abi Huraira saboda ka duk wani malamin fiqh wanda zai magana akan hukuncin aure a hada wata mace da wata in dai daga bakin manzon Allah ne to hadisin nan baya wuce wannan da muka karanta hadisin Abu Huraira wanda ya zama to mutafaqun alai duk malaman hadisi suna tabbatar da ingancin sa fi hadal babi wal i'timadi alayhi duna ghairi saboda ka kowani hukunci za a gina na fiqh wannan hukuncin ana gina shi ne akan wannan hadisin na Abu Huraira Allah ya kara masa yarda to kamar yanda al-Imam al-Baihaqi ya fada haka nan al-Imam at-Tirmidhi mai littafin Sunan at-Tirmidhi shi ma al-Imam at-Tirmidhi ya fada yace wa fil babi game da matsala ta hada wata mace da wata a aure don akwai matan da baya halatta ka hada su a lokaci guda shine abinda hadisin da yake karantar da mu zaka iya auren su daban-daban amma ka hada su a lokaci guda ba zai yi ba annabi ya hana me hujja to hujjar dai ita ce hadisan manzon Allah wadannan hadisai babu wanda ya inganta kuma har aka gina hukunci a kansa fiye da hadisan Abu Huraira amma shi al-Imam at-Tirmidhi da ya kirga sahabbai da suka ruwaito hadisin bai kawo Abdullah ibn Mas'ud da Abdullah ibn Abbas da Anas ibn Malik ba sai ya hada da Abu Musa al-Ash'ari Abu Umamah al-Bahili Samurata ibn Jundub wadannan duk sun ruwaito hadisi daga manzon Allah game da cewa akwai matan da an hana musulmi ya hada su ya aure su a lokaci daya to shi ma Ibn Hajar mai littafin Bulughul Maram da yake yana da Fathul Bari Sharhin Sahihul Bukhari a mujallal na 11 shafin 199 kaga malaman hadisi uku kenan al-Imam al-Baihaqi da farko al-Imam Shafi'i ya fara magana sai al-Imam al-Baihaqi al-Imam at-Tirmidhi to sai Ibn Hajar mai littafin Bulughul Maram a Sharhin Sahihul Bukhari yace shi kuma ya ƙara bincike game da hadisai da aka samu daga manzon Allah hadisan da suka hana hada wasu mata a lokaci guda a aure su a lokaci daya wa waqa'ali aidan min hadisi Abi Darda'i yace akwai hadisan Abu Darda'i akwai hadisan At-Tab bin Usaydin shi ma sahabi ne akwai hadisan Sa'd bin Abi Waqqas akwai hadisan Zainab imra'atu ibn Mas'udin Zainab matan Abdullah ibn Mas'ud sai yace fasara iddatu man rawahu ghayra al-awwalina waɗanda suka ruwaito hadisi daga manzon Allah salasata ashara nafsan mutum 13 ne sahabban manzon Allah waɗanda suka ruwaito hadisi daga annabi cewa akwai matan da an hana a hada su a lokaci daya a aure su an samu sahabbai mutum 13 waɗanda suka tabbatar manzon Allah ya faɗi wannan sai Ibn Hajar ya ce wa ahadisuhum in kana so ka samu waɗannan hadisai da ka samu a kitabul musannaf ibnu abi shayba al musnadul imami ahmad sunan abi daud sunanun nasa'i sunan ibni maja da al musnadul imam abi ya'la al musnadul imam al bazzar da al mu'jam al kabir na al imam al tabarani da kuma sahihu ibnu hibban wa cewa gairihi wato inda ka dubi waɗannan littafan hadisi zaka ga riwayoyin nan na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka babu shakka annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a hada wasu mata a aure su a lokaci daya babu shakka al-Imam at-Tirmidhi a littafin sunan yana juz'i na 3 shafi na 433 an ibni abbas
yace akwai riwaya da tazo daga Abdullah ibn Abbas wanda wannan yazo cikin bayanin al-Imam al-Baihaqi al-Imam al-Baihaqi ya kirga da Abdullah ibn Abbas sahabban da suka ruwaito hadisan nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam anna an-nabiyya naha an tuzawwaja al-mar'atu ala ammatiha aw ala khalatiha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a auri mace a hada ta da babarta kanwar babanta ko yar babanta aw ala khalatiha ko a hada ta da kanwar mamanta ko yar mamanta ita ce al-khala manzon Allah ya hana sai al-Imam Tirmidhi yace hadithu ibn Abbas wa abi huraira hadithun hasanun sahihun wal amalu ala hadha inda ammati ahli al-ilm al-Imam Tirmidhi yace duk masana suna aiki da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Imam Tirmidhi yace la na'lamu bainahum ikhtilafan babu wani sabani al-Imam Tirmidhi yace ba mu san wani sabani wanda aka samu daga malaman farko ba duk malaman sunna kaf sun yadda cewar haramun ne mutun ya auri mace ya hada ta da kanwar babanta ko yar babanta haramun ne mutun ya auri mace ya hada ta da kanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta annahu la yahillu lirajuli an yajma'a bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha haramun ne fa innaka imra'atan ala ammatiha al-Imam Tirmidhi yace to idan kuwa har mutun ya auri mace kuma ya hada ta da kanwar mahaifinta ko ko ya hada ta da kanwar mahaifiyarta awil amma ala binti akhiha ko ko mutun yana auren wato ita mace sai ya auro ya auri yar kaninta kana auren mace sai ka auri yar kanin matarka fa nikahul ukhra minhuma mafsukhun ana duba auren farko yana nan amma na biyun babu shi aure na farko dama ya inganta ai hadawan ne aka hana wa bihi yaqulu ammatu ahli al-ilmi duk abinda masana suke fada kenan wato duk wani malami da ka sani a tarihin musulunci babu wanda ke saba mu wannan hadisin na Abu Huraira Allah ya kara masa yarda al-Imam an-Nawawi shi ma haka ya fada yana sharhin wannan hadisin شرح صحيح مسلم جزء الترشافي نا 236 هذا دليل لمذاهب العلماء كافه wannan shine hujja da ta sa duk malaman sunna gaba ɗayan su suke cewa yahrumul jam'u bainal mar'ati wa ammatiha haramun ne a hada mace da kanwar mahaifinta a aure su a lokaci guda wa bainaha wa bain khalatiha ko a urumace a hada ta da kanwar mahaifiyarta sawa'un kanat ammatan wa khalatan haqiqa domin akwai yan uwantaka na haqiqa sannan kuma akwai yan uwantaka majaziya yan uwantaka na haqiqa ita ce kana auren mace sai ka auro kanwar mahaifinta mahaifi na haqiqa ko kanwar mahaifiyarta mahaifiyarta na haqiqa wannan haramun ne to me ake cewa majaziya wa hiya ukhtu abi al-abi shine kamar kana auren mace sai ka auro kanwar kakanta kaga ba kai tsaye bane kanwar babanta kanwar kakanta ai duk ɗaya ne saboda daga babanta zuwa sama ai duk iyaye ne saboda ka ka auri mace sannan kuma ka auro abil jaddi wa in ala shine ukhtu abil abi a zaman to yar uwar kakan ita wannan mata ko ko yar uwar baban kakanta sama har zuwa da samanta nan haramu ne aw ukhtu ummil ummi ko ko kana auren mace sai ka auro yar uwar mahaifiyar mahaifiyarta kaga yar uwar kakanta kenan na mahramun ne saboda haka idan aka ce ba za ka auri yar uwar mahaifiyarta ba to da kakanta da mahaifiyar kakanta har dai zuwa sama ba zai yiwu ka hada ita wannan mata da wannan don dukkan su haramun ne fa kulluhunna bi ijma'il ulama al-imam an-nawawi yace duka waɗannan mata
malaman sunna sun yi ijma'i akan cewa ya harumul jam'u bainahuma, haramun ne a hada mace da ɗaya daga cikin su. Wato wannan ya zo cikin akwai kitabul qawaid na Ibn Rajab, akwai wani littafi Ibn Rajab al-Hanbali ya rubuta da ake kiransa kitabul qawaid, littafi ne na ka'idoji, littafi ne na ilimi wanda ya tsara, kuma ba shi ɗaya bane, ka'ida ce ta malaman fiqh wanda duk sun yarda da shi. Yana juz'i na farko, shafi na 324. Haka ma littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, Ibn Rajab yayi magana akan wannan ka'idar, tana mujallal na biyu shafi na 438. Ka'idar da malaman sunna suka yi ita ce, saboda ka gane da cikin a cikin sauki, fa kullu imra'atayn bainahuma rahimun, idan aka ce akwai mata biyu, mata biyu din nan akwai zumunci tsakanin su, idan an ce zumunci akwai dangantaka, a samu mata biyu akwai dangantaka tsakanin su, to idan da a ce ya harumul jam'u bainahuma bi haisu law kanat ihdahuma zakaran, mata biyu ne, da a ce ɗaya daga cikin su namiji ne ba mace ba, mata biyu, da a ce ɗaya daga cikin su namiji ne ba mace ba, lam yajuz lahu tazawwuju bil ukhra, a ka'ida ba zai auri ɗayan ba, to sai zama ba namiji da mace ba ne, duka mata ne. Inda a ce ɗayan su namiji ne babu aure a tsakanin su matan, to haramun ne kuma ka haɗa su kai ma, wannan ita ce ka'ida din. Kaga kenan ba ma sai ka yi wahala na jera waɗannan matan ba, duk inda aka samu mata biyu akwai dangantaka a tsakanin su. Idan aka ce akwai dangantaka, ana nufin na jini, yan uwan juna ne mata biyu. Amma da a ce ɗayansu namiji ne, to a ƙa'idar musulunci ba zai yi a samu aure a tsakanin su ba, haramun ne. To idan ko haka ne, to kai ma haram ne ka haɗa su ka aure su a lokaci guda, duk da cewar mata ne zalla, amma ba za ka haɗa su ba, saboda suya su inda ɗayansu namiji ne, ɗaya mace ne, ba za su yi aure ba, saboda haka kai kuma haramun ne ka haɗa su a lokaci ɗaya. Wannan ita ce ka'idar da malaman fiqh suka yi, wanda mai sauki yana iya sauwaƙe maka fahimtar matar da aka ce kar a haɗa ta da wata, domin bayanin yana da ɗan tsayi, amma wannan ka'ida ita ce mafi sauki wanda yake sa mutum ya iya ganewa. Li ajalin nasabi duna sihiri, shine al-Imam Sha'bi yana cikin malaman farko, yana ba da labarin sahabban manzon Allah, yace kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaqulun, sahabban annabi suna cewa la yajma'u ar-rajulu baina imra'ataini, kada mutun ya hada mata biyu ya aure su a lokaci daya, law kanat ihdahuma rajulan, da dai dayan su namiji ne, lam yasluh lahu an yatazawwaja, baya inganta ya aure ta. Wannan kenan, idan aka ce sahabban annabi suna faɗa, shi kaga ba fahimtar wani bane, magana ce da daddiya maganar manzon Allah. Duk wannan ka'idar duk sahabban manzon Allah sun tsaya mata, kaga kenan ka'ida ce da take da asali. Kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ba da labarin wannan magana ta al-Imam Sha'bi ta riwayar Abdullahi yaronsa, wanda ya zo bi isnadihi, akwai yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal da ake kiransa Abdullah, wanda ya rawaito hadisai daga mahaifinshi. Fa yahrumul jam'u bainal mar'ati wa binti akhiha, saboda haka mun samu ka'ida a cikin sauki, idan aka ce ga mata biyu yan uwan juna ne, to sai a dubi ka'ida ta musulunci, shin inda ɗayansu namiji ne za su iya aure, a inda ɗayansu namiji ne babu aure a tsakaninsu, to kai ma ba za ka haɗa su ba. Amma idan a ce ɗayansu namiji ne zai iya auren ɗaya, to kana iya haɗa su, koda kuwa yan uwan juna ne, dangantaka na jini. Wannan shine mafi sauki wanda mutum zai fahimta. Zaka ga wannan bayani na ka'idar nan cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyya, yana mujallal na 32 shafi na 69, da kuma Al-Bahru Ra'iq na Ibn Nujaym Al-Misri, yana mujallal na 3 shafi na 105. To in mun dubi wannan hadisin da Ibn Hajar ya kawo, yana magana akan mata waɗanda aka hana a haɗa su,
To ai matan da aka hana auren su suna da yawa. Amma shi Ibn Hajar sai ya ki kawo sauran sai ya kawo wannan matan da aka hana a hada su a lokaci daya a aure su. To alhali nau'i guda ne minal muharramati bil jam'i wanda yazo sarihan fi surati nisa. Shi Allah da kansa subhanahu wata'ala ya jera ayoyi guda uku a suratul nisa. Saboda haka sai Allah ya magana game da mata da aka haramta auren su da waɗanda aka hana a hada su, yayi magana akan su. Matan da Allah tabaraka wata'ala ya kirga su sai ya kasa su kashi uku a suratul nisa. Matan Allah ya kasa su kashi uku. Shi wannan hadisin yana magana akan kashi ɗaya cikin ukun nan ne. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisin da muka karanta na Abu Huraira yana magana akan kashi ɗaya cikin uku na matan da Allah subhanahu wata'ala ya hana auren su. In ka dubi suratul nisa aya ta 23 Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum sayatimi wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa. Kaga inda sai Ibn Hajar yazo da karshen ayan sai kawo hadisin Abu Huraira sai kyale ka da sauran ayan sai ya tafi shi. Wato wannan wata hikima ce, saboda in yace zan yi magana akan matan da aka hana auren su littafin nashi zai girma. Da'iman dama shi manufarsa shine maka ishara game da dalilin hukunci, ba wai hukuncin kansa ba. Allah ya mishi rahama. Allah ya ce inna Allaha kana ghafurur rahima. Amma in ka dubi waɗannan ayoyi babu shakka Allah subhanahu wata'ala bai kyale komi ba game da abinda aka haramta ta sashin mata, abinda aka hana a aura. Allah subhanahu wata'ala ya sanya su ala thalathati aqsami, kashi uku ne. Kuma duk malamai sun yadda da wannan. In ka lura da waɗannan ayoyin idan ka dubi tafsirinsu ma za ka gane matan da aka hana aurensu yanda bayaninsu ya zo a cikin Alƙur'ani kashi uku ne. Wannan ya zo cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama mujallal na 7 shafi na 84. In ka dubi waɗannan ayoyi za ka ga ma yahrumu nikahuhu, akwai matan da haramun ne aurensu gaba ɗaya, aurensu haramun ne a cikin waɗannan ayoyi. Wal jam'u bainahu wa baina wa ghayri zalika tahrimu lin nikah ad-darba tahrimu ayni. Wato akwai matan da Allah ya haramta su ainihi, an haramta su gaba daya, auren su haramu ne. Sannan akwai tahrimu jam'in, ba an haramta auren su bane, abinda aka hana shine a hada su a lokaci daya. Wa yatanawwa'u aidan, sannan shi din ma ya taho da nau'i kashi biyu. Akwai tahrimu nasabin, akwai tahrimu sababin, akwai haramci na dangantaka, akwai kuma haramci na sababi. Shine yace wal asl fi dhalika alkitabu was sunna wal ijma', babu shakka inda alqur'ani yazo da bayani haka aka samu sunnar manzon Allah, haka aka samu ittifaqi na fahimtar malaman sunna. To idan ka dubi waɗannan ayoyi zaka ga kashi na farko matan da aka hana auren su, wannan shi ake kira at-tahrimul mu'abbadu lin-nasabi. At-tahrimul mu'abbadu lin-nasabi, wato an haramta wanda aka yi har abada. Waɗannan matan an haramta ka aure su, haramta wanda aka yi ba wai na yanzu zuwa gaba bane, har abada. Me dalili? Linnasabi, saboda akwai dangantaka a tsakaninka da waɗannan mata. Wannan yana cikin mu'ujizar manzon Allah. Saboda duk duniya, duk wani addini da ka sani, duk wata ƙabila, duk wata al'ada da ka sani, babu wanda ya zo da tsarin aure
kai tunani ka san alqur'ani ba tsarin manzon Allah bane alqur'ani littafin Allah subhanahu wataala ne saboda abinda Allah ya shirya anan kai tunani da kanka da farko a wannan wadannan ayoyi Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum an haramta muku auren uwayenku haram ne ka auri mahaifiyarka inji Allah wannan ya dace ko bai dace ba kace mutun ya auri mahaifiyarsa to in ba dan Allah ya hana ba yanzu inda zaka ringa bin salsala kana bin kabilu al'adu zaka tarar da waɗanda ke auren uwayensu to musulunci ya haramta Allah ya ce bai yi ba saboda haka haramun ne wannan yana cikin abin da ake kira at-tahrimul mu'abbad har abada kar ka dauka wai nan gaba za a halatta ma mahaifiyarka baka aurenta har abada wannan ita ce number 1 kuma ya dace hatta a tsarin ayar ma akwai mu'jiza saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya fara da mahaifiya wacce ta haife ka a wayi gari kuma ka aure ta Allah ya ce haramun ne saboda ka Allah ya tsarkake mana halayenmu tun kafin a haife mu Allah ya tsarkake mana addinin mu saboda ka yasa musulmi da kafiri ba sa zama daya ba zai yi ba Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake halittar musulmi tun daga jininsa saboda ka kafiri daban ne sai dai wanda Allah ya nufe shi da shari'a kawai na farko ita ce mahaifiya hurrimat alaikum ummahatukum na biyu fa sai aka ce albintu yarka kaga daga mahaifiyarka sai yarka Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum an magana samanka kasanka ma sai aka dace samanka haramun ne kasarka ma haramun ne mutum a wayi gari kuma ya auri yarsa wannan ya saba ma ainihin tsari na shari'a Allah tabaraka wataala ya haramta to na uku sai Allah ya dawo reshi ya ce hurrimat alaikum ummahatukum sama wa banatukum qasa wa akhawatukum gefe kaga samanka da kasanka da gefenka duk Allah ya dace saboda ka yar uwarka haramun ne ka aure ta wannan shine yazo karkashin wa akhawatukum yan uwanku a ce mutun ya aure kanwarsa ko yarsa wannan haramun ne to sannan na hudu al'amatu sai aka koma gefen mahaifinka kanwar babanka ko yar babanka ita ce ammatukum wato babanninku haramun ne ku aure su haramun ne ka aure kanwar babanka ko yar babanka to sannan aka zo na biyar gefen mahaifiyarka kaga an fara da gefen mahaifinka sannan aka koma gefen mahaifiyarka Allah ya ce wa khalatukum da kuma innoninku innarka kanwar mahaifiyarka ko yar mahaifiyarka ita ma haramun ne to sai Allah ya kawo na shida da bakwai dan mutane mata bakwai ne mata bakwai ne hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum shida sai aka hada bintul akhi wa bintul ukhti idan kana da kani kowa yarsa haramun ne ka aure ta idan kana da kanwa ko ya mace yarta haramun ne ka aure ta su kaga da kaninka da wanka da kanwarka da yarka ƴaƴansu haramun ne ka aure wannan Allah tabaraka wataala ya fara da su saboda waɗannan mata bakwai su ne ake cewa suke daukan hukuncin at-tahrimul mu'abbad wa dalika lin-nasabi bainaka wa bainahunna kaga an samu kashi guda wanda Allah tabaraka wataala da kansa ya tsara da aka zo gefan al-muharramatu bi ridha al-mazkura bin-nass isnatani wadanda kuma aka haramta maka auren su saboda me saboda an samu shan nono a tsakaninka da su mata biyu ne al-ummu min ar-rida'a sannan al-ukhtu min ar-rida'a mahaifiyarka idan aka ce mahaifiyarka wacce ta baka nono kasha idan mace ta baka nono kasha kana jinjiri to haramun ne ka aure wannan mata sannan idan akwai wata mace da kuka sha nono ɗaya da ita ita ma ta zama kanwarka ko yarka saboda haka haramun ne ita ma ka aure ta amma kaga wannan ba linnasabi bane lissababi ne menene sababin shi sababu ar-raba'a saboda reno da akai mace tare ne ka to ba za ka aure ta ba mace tare ne wata yarinya to ba za ka aure wannan yarinyar ba idan tare ne ka kai ma
to amma ba su kade bane akwai baqiyatu tahrim min arda'a wanda an same su ta wani hadisi da manzon Allah yake cewa arda'atu tuharrimu ma tuharrimu alwilada wanda hadisin yana tafe nan gaba insha Allah don haka magana da ta shafi reno madamu ba za mu yi magana akan ta ba saboda hadisin yana zuwa a cikin anan gaba akwai babin sa da ibnu hajar rawi to amma shi Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan aya ya fada yace wa ummahatukumul lati arba'nakum uwayanku da suka rene ku wa akhawatukum min arda'a da yan uwanku mata da kuka sha nono daya da su wadannan haramun ne ku aure su wannan duka yana karkashin abin da ake cewa at-tahrimul mu'abbad haramci ne na har abada duk wadanda Allah ya kirga tun daga farkon ayan nan har zuwa nan wannan shi ake cewa at-tahrimul mu'abbad wanda idan aka ce an haramta auren wannan haramci bai da lokacin karewa kashi na farko kenan wanda ayar al-Qur'ani ta ishara gare shi kashi na biyu sune ake kira al-muharramatu bil musahara matan da aka haramta auren su ta dalilin surukunta saboda an samu aure tsakaninka da su to sai Allah ya ware bayanin su suma sai ce wa ummahatu nisa'iku kaga shi Allah yana fara magana daga al-ahammu fal ahamm ya fara da mafi muhimmanci shine mahaifiyarka yarka ana tafi har dai aka je wadanda kuka sha nono daya da su wannan at-tahrimul mu'abbad to sannan haramci na dalilin aure shine Allah ya ce ummahatu nisa'ikum uwayan matanku idan aka ce uwayan matanku ana nufin wacce ta haifi matarka wannan shine al-muharramatu bil musahara ana cewa mata kashi hudu ne na farko ummu zauja mahaifiyar matarka harabin da ka aure ta to shi wannan haramcin fa shi ma al-mu'abbad har abada tahrumu ummu az-zawja al-ma'qudu 'alayha idan ka auri mace wannan matar haramun ne ita kuma ka aure ta wa jami'u usuliha kuma ba ita kadai ba daga kanta har zuwa sama idan ka auri mace to ita wannan matar uwarta ba za ka aure ta ba har abada uwar uwarta ba za ka aure ta ba har abada sannan kakarta ba za ka aure ta ba wato har dai zuwa sama shi yasa aka ce wa jami'u usuliha kuma bi majarradil aqdi da an kulla auren magana ta kare da zaran an kulla aure a masallaci ai wane ya auri wance to kuma wannan matar iyayenta uwayenta har abada koda bata tare ba magana ta kare Allah bai yadda ba bi majarradil aqdi da zaran an kulla auren to wannan jerin kuma Allah ya haramta maka shi shi ma at-tahrimul mu'abbad wala yishtaratu ad-dukhul bi ibnatiha ba wai sai ka tara da yarta kafin nan ita za a ce ai an haramta maka shi wannan yazo cikin jami'u ahkamin nisa littafin al-imam al-adawi mujallad nabiy shafi na 302 kuma wannan ita ce mashabar akasarin malaman sunna ita ce mashabar sayyiduna umar bin al-khattab Allah ya kara masa yarka haka abdullah bin mas'ud haka abdullah bin abbas haka imran bin al-husayn in ka dawo ga tabi'ai da tabi'ut tabi'ina akwai masruq akwai al-imam tawus akwai ikrima akwai ata'u bin abi rabah ga al-hasan al-basri al-imam makhul akwai muhammad ibn sirin al-imam qatada bin di'ama akwai al-imam zuhri wadannan sune jigogin ilimi na farko baka tsallake su Allah ya musu rahama in ka dubi tafsirin al-imam tabari tafsirin wannan ayat ta suratul nisa'i zaka gani haka nan littafan fiqh kusan duk sun kawo haka nan al-imam shafi'i yayi magana akai kitabul ummi mujallad nabiyar shafi na 221 yana kitabul mughni yana kitabul mabsut mujallad na hudu shafi na 41 sannan tahrimur rabiba ibnatu zawja an ce mahaifiyar matarka ba za ka aure ta ba to sai a dawo kasa yar matarka fa ba za ka aure ta ba
idan ka aure mace yarta yar wannan matar ba za ka aure ta ba idan ka aure mace ba za ka aure mahaifiyarta ba haramun ne har abada to ba mahaifiyarta kadai ba yarta ma ba za ka aura ba idan aka ce yarta da ta haifa da wani kenan misali ka aure bazawara dama can tana da ƴa mace ta zo da agola sai kaga wannan agolar ta maka sai ka ba wa uwar takardar ce ina son ƴa a ina to amma sharadin idan an tara da mahaifiyar su kaga akwai bambanci tsakanin uwar matarka da ƴar matarka ita uwar matarka da an kulla auren haramun ne ko bata tare ba iyayenta har abada ba za ka aure su ba amma ƴar matarka fa idan ka aure mace da ka aure matar sai ta tare da ta zo gidan sai ta zo da agola baka kebe da ita ba domin shi kansa kebewa yana samun wani hukunci a fiqhu macen tana zuwa sai ga agola sai ta yi ma ka sake uwar dama baka tare da ita ba to kana da dama ka aure yar to kaga kenan tunda baka tara da uwar ba yar halal ne gare ka amma uwarta fa ko da baka tara da ita matarka ba uwarta haramun ne har abada amma yarta idan baka tara da matar taka ba kana da damar ka aure ta wannan ya zo cikin bayanin Allah tabaraka wa ta'ala wa raba'ibukumul lati fi hujurikum min nisa'ikum sai Allah ya ce allati dakhaltum bihinna kaga Allah ne da kansa ya sharadi allati dakhaltum bihinna idan kun tara da matan to ƴaƴan ba za ku aure su ba sai ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna idan ba ku tara da matan ba fala junaha alaikum babu laifi kaga Allah ya ce kenan idan sai kaga ƴar matarka ta yi maka dama baka tara da matar ba sai ka sake matar sai ƴar kuma ta ce ta yarda dan zai yi wuya ko shine Allah ya ce fala junaha alaikum babu laifi wannan ya tabbata tafassirin Abdullah ibn Abbas al-Imam Bukhari ya kawo shi mu'allaqan bi sigati jazmin yana babu ma yahillu minan nisa'i wa ma yahrum haka al-Imam Shafi'i ya fada haka nan al-Imam Ahmad bin Hanbal haka nan al-Imam Malik haka nan al-Imam Abu Hanifa zaka gani a kitabul Mughni mujallad nashid shafin 570 da kuma kitabul Mudawwana mujallad nabi Shafi'i na 194 wato duk malamai sun yadda saboda abinda Allah ya fada Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum in buku tara da matan ba babu laifi ku auri ƴaƴansu amma al-Imam Malik al-Imam Abu Hanifa yace ba maganar tarawa kadai ba waɗannan malaman suka ce allamsu aw takbil huwa tamattu shi Allah da yace fa in lam takunu dakhaltum ad-dukhul al-Imam Malik yace at-tamattu idan har ka iya taba jikin matan idan har ka iya sumbatar matan to yatta ta haramta gare ka in ji al-Imam Malik kuma wannan shine saboda al-Imam Malik yana da ka'ida ta saddu zari'a ya saddu zari'a sai da ya shashafa jikin matan sai ya sake ta sannan sai ya ce ina neman yaki al-Imam Malik ya ce in ka taba jikin matan to yatta ta haramta gare ka har abada idan ka sumbaci matar yatta ta haramta gare ka har abada haka ma al-Imam Abu Hanifa so karka dauka ad-dukhul kawai wato shine jima'i saboda haka yana iya wasa da matar ba tare da an yi jima'i ba ya dawo ya aure yarta shi yasa suka yi wannan ka'ida din amma dai galibin malaman sunna abinda suke tabbatarwa ad-dukhul huwa al-jima' wanda yazo tafassirin Abdullah ibn Abbas idan dai ba a kai ga jima'i ba to mutum yana iya auren yar ita wannan mata ta shi ma idan ya kai ga jima'i to haramun ne اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مات هدو المحرمات بالمصاهرة أربع مات هدوني الله تبارك وتعالى حرمت أصواتكم وأن آية ta dalilin surukanta
mace ta farko mahaifiyar matarka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa ummahatu nisa'ikum mace ta biyu yar matarka shine Allah ya ce wa raba'ibukumullati fi hujurikum min nisa'ikumullati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum sai mace ta uku bil musahara halilatul ibni matar danka kaga ita ma me dalilin da yasa aka haramta maka aurenta saboda surukanta ne matar danka shine Allah ya ce wa halailu abnaikum halaliyar ƴaƴanku halaliyar ƴaƴanku wannan kalmar tana cikin kalmomin jahiliya kafin zuwan manzon Allah wato an dade ana amfani da wannan yana cikin lisanul arab littafin ibnu mandur mujallad na 11 shafin 163 halilatur rajuli imra'atu idan aka ce halilatur rajuli ana nufin matar mutum halaliyar mutum ana nufin matarsa لانه ليس باسم شرعي وانما هو من قديم الاسماء ابن منظور yace yana cikin dadaddun sunaye idan za a kira mace sai a ce halila halila ne mako a ce azzauja saboda kai idan aka ce alhalilu walhalila azzaujani Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta maka ka auri matar danka fa yahrumu ala rajuli azwaj abna'ihi idan ƴaƴanka suka auri wasu mata wadannan ƴaƴa wadannan matan haramun ne ka aure su kuma wani abin da zamu lura anan idan ka auri mace da zaran an kulla auren uwarta da kakarta samanta haramun ne har abada to haka ma danka da zaran ya auri mace koda bata tare ba wannan matar haramun ala abihi mujarradil aqdi da an kulla auren to wannan mata haramun ne ga mahaifin wannan mai koda auren ya lalace kai da wannan mata har abada duk wadannan mata da muke kirgawa ana ce musu mata ne da aka haramta haramci na har abada zaujatu ibnil ibn haramun saboda kai idan aka ce matar danka haramun ne ka aure ta matar jikanka fa shi ma haramun ne har zuwa ƙasa idan aka ce matar idan aka ce ka aure mace to mahaifiyarta haramun ne to haka ita ma samanta gaba ɗaya haramun ne to haka kuma danka idan ya aure mace haramun ne jikanka idan ya aure mace haramun ne ka aure kanat muharrama ala abihi wa jaddihi wa in ala wannan yana cikin alfatawar jami'a mujallad nabi shafi na 591 shine Allah ya faɗa wannan ayar alladina min aslabikum me hikimarsa yara da ku suka fito daga tsatson ku daga jikinku saboda akwai yaron da kake rikonsa in ka lura da al'ada musamman ta Hausawa idan mutum ya rike yaro sai a dauka ai ya zama ɗansa na jini kawai saboda haka ba zai aure yarsa ba la ba haka bane wanda al'alar larabawa ne a da dan ka rike yaro dan ka rike shi bai zama danka ba kana da ladan riko kawai amma maganar ya zama danka babu shi wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa dangantaka ba a saida ita kuma ba a kyautar da ita sannan ba ta canzawa domin haka idan ka dauko yaron wani ka rike kana da ladan ka rike yaron wani amma hatta sunanka haramun ne amfani da shi sai dai ce wa na dan ya kira sunan baban shi ba kai ba da zaran yayi amfani da sunanka ya saba ma kaida kuma in ka mutu ba gado tsakaninka da shi to saboda haka inda zai auri mace ya sake zaka aura abinda ya faru kenan da manzon Allah tsakanin shi da Zainab liyasquta abna'ut tabanni shi yasa Allah ya ce alladhina min aslabikum ya zo kitabul ummi na al-imam shafi'i mujallad nabiyar shafi'i 37 to sai mace ta karshe wanda surukanta yasa aka haramta aurenta ita ce matar babanka zaujatul abi kaga an fara da matar danka sai kuma matar babanka
an haramta maka auren mahaifiyar matarka, aka haramta maka auren yar matarka, aka haramta maka auren dan matar danka, sannan kuma matar babanka. Kaga mata hudu kenan, dukkan su Allah madaukaki ya tsara su a cikin aya guda. Shi yasa Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri matan da iyayenku sun aura, minan nisa'i, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku yarda ku auri matan da iyayenku sun aura. Idan babanka ya auri mace, sawabun kana al'abu qariban aw ba'idan min nasabin aw rida'in, wala yushtaratu fi nikahi huna an yakuna nikahan sahiha. Da zaran babanka ya auri mace, to magana ta kare, kai kuma ba za ka auri wannan matar ba har abada. Kuma malamai suna cewa koda auren ma bai inganta ba, koda auren bai inganta ba, to wannan matar tana haramta gare ka bil ijma. Duk malaman suna sun yadda da wannan. Ya zo kitabul mughni mujalla na 7 shafi na 91, Ibn al-Munzir ya ce ajma kullu man nahfazu anhu min ulama'i al-amsar ala anna ar-rajula idha wati'a imra'atan bi nikahin fasidin aw bi shira'in fasidin, da zaran mutun ya auri mace har ya tara da ita, ko da auren bai inganta ba, ko kuma ya tara da ita ta dalilin baiwarsa ce, kuma ko da cinikin bai inganta ba, annaha tahrumu ala abihi wa ibnihi, wannan matar tana haramta ga babansa da kuma ɗansa, wa ajdadihi da kakanninsa, wa waladi waladihi da jikokinsa. Wannan ita ce mazhabar al-Imam Malik, al-Imam al-Auza'i, al-Imam al-Thawri, al-Imam al-Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Rahawai, Abu Thawri wa gairuhu. Da zaran mahaifinka ya auri mace ko ya sayi wata mace a matsayin baiwa, ko da cinikin bai inganta ba, ko da auren bai inganta ba, idan ya tara da ita, to fa wannan matar tana haramta gare ka, da wato shi wannan wanda ya auren da iyayensa, ƴaƴansa, jikokinsa da kakanninsa duk suna haramta, wato ya su auri ita wannan mata. Waɗannan su ne mata guda hudu da ake kira al-muharramatu bil musahara, waɗanda Allah ya haramta ta dalilin surukunta. To mun ji kashi biyu, saura kashi na uku. Kashi na ukun nan shine wanda Ibn Hajar ya kawo hadisi a kansa, kaga bai kawo fassara, yanda Allah ya jera su a cikin Alkur'ani sai zama akwai hikima, akwai hikima, akwai mu'jiza. Amma Ibn Hajar sai ya kawo hadisi wanda yake magana akan kashi na uku. Kashi na uku na mata waɗanda Allah ya haramta da kansa shine waɗannan mata ake kira a tahrimul mu'akkad, an haramta maka amma ba har abada ba. An haramta maka auren mace zuwa wani lokaci. Akwai matan da an haramta maka aurensu ba har abada ba ne, zuwa wani lokaci. Su ne ake nufi da tahrimul mu'akkad. Kuma sai Allah ya kawo maganansu a ƙarshe. Sai Allah ya kawo maganansu a ƙarshe. Shi ne Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Yadkhulu fi hadha al-babi na farko al-jam'u bainal ukhtaini. Ka hada mace da ƙanwarta ka aura a lokaci ɗaya. Haramun ne, ba zai yiwu ka auri mace ka auri ƙanwarta ba. Sawa'un kana ta ukhtaini min ar-rida'a aw an-nasabi, imma dangantaka ta hada su, wannan matar da wancan ya ce da ƙanwa, ko kuma reno ya hada su, wannan matar ta sha nono ɗaya da wancan matar. Ai da zumun bayyana ƙa'ida, ƙa'idar ita ce duk sa'ilin da aka samu mata biyu waɗanda inda ɗaya daga cikinsu namiji ne, haramun ne a samu aure a tsakaninsu. So kaga kenan, idan aka samu wannan matar da wannan matan sun sha nono ɗaya, mata biyu sun sha nonon mace ɗaya, kaga kenan inda ɗayansu namiji ne ba zai aure ta ba, saboda ai ‘yar uwarsa ce ta reno. To amma tunda dukansu mata ne, kai kuma ba za ka haɗa su ba, haramun ne. Shi yasa ya ce min abin wa ummin aw min ahadihima, ka auri mace da ƙanwarta shaƙiƙai, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uba ne ya haɗa su, ‘yan uba. Misali mata biyu ne,
uban su daya uwaye daban-daban haramun ne ka aure su a lokaci daya ko kuwa mata biyu ne uban su daban-daban amma uwa daya ce haramun ne ka hada su ko kuwa mata biyu ne shakikai uwa daya uba daya haramun ne ka hada su saboda ka tunda Allah ya kawo kalmar al-ukhtaini kaga bai ayyana wacce ba shakikiya ko li abi ko li ummi Allah bai bambanta ba Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn ku hada yan uwa mata biyu kaga ya gode kenan da shakikai da li abi da li ummi duk daya ne haramun ne ka hada mata biyu yan uwan juna ya da kanwa na biyu aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha ka hada tsakanin mace da babarta wato kanwar babanta ko yar babanta wanda shine hadisin da muke karatu yake magana akai mataki na farko hada yan uwan juna wanda shine alqur'ani ya kawo bayani akai saboda haka shine yake zama a mataki na farko an tajma'u bainal ukhtayn haramun ne ku hada tsakanin yan uwan mata yan uwan juna ko aure su a lokaci daya da ya da kanwa a hada su haramun ne to sannan mataki na biyu haramun ne ka hada mace da kanwar babanta ko yar babanta sannan mataki na uku aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha haramun ne ka hada mace da innarta kanwar mahaifiyarta kenan ko yar mahaifiyarta dalilin hadisin da muke karantawa kenan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yace la yajma'u ar-rajulu bainal mar'ati wa ammatiha wala bainal mar'ati wa khalatiha ibn hajar kamar da muke cewa a sharhin da yayi mas sahihul bukhari shine fathul bari a mujallal na tar shafi na 137 wato ya ce aljam'u bainal ukhtayni hada tsakanin yan uwa mata biyu a aure su a lokaci guda fit tazwiji haramun bil ijma duk malaman sunna sun ce haramun ne mun riga mun yi magana akai yace sawa'un kana ta shaqiqataini aw min abin aw min ummin ko da uba ɗaya uwa ɗaya ko uba kaɗai suka hada ko uwa kaɗai suka hada haramun ne ka aure wannan ka hada da wancan haramun ne saboda yan uwan juna ne na jini ko kuma ya kasance ta hanyar reno wa nadhiruhu aljam'u bainal mar'ati wa ammatiha aw khalatiha to wannan kaga na farko haramun ne ka hada mace da kanwarta na biyu haramun ne ka hada mace da kanwar babanta ko yar babanta na uku haramun ne ka hada mace da innarta kanwar mahaifiyarta kenan ko yarta na hudu wanda yana daga cikin at-tahrimul mu'akkat al-muhsana matar aure ita ma Allah ya magana akan ta a cikin alqur'ani yana tana cikin wadanda aka jera shi yasa Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i masu aure daga cikin mata haramun ne ka aure matar aure haramun ne amma haramcin har abada ne a'a ba har abada bane idan aka yi rashin sa'a mutum ya sake ta ta gama idda kaga halalcin ya dawo ko so wadannan su ne ake kira at-tahrimul mu'akkata at-tahrimul mu'akkat wato haramci da aka yi mai lokaci an haramta maka amma haramcin akwai lokaci an haramta maka ka hada mace da yarta ko kanwarta me aka haramta maka hadawa ne saboda haka idan kana auren mace sai ka sake ta ko kuma ya kasance ta rasu sai aka ce ga kanwarta an gama ai dama hadawan aka hana ka yanzu tunda wancan auren ya mutu ko ko ita ta mutu yanzu an baka damar ka aure kanwarta ko yarta ko ko kana auren mace sai ta rasu ko kuma auren ya mutu sai kaga kanwar babanta sai kace kana so kaga bisa al'ada za a ce kai wa zai baka ya za a yi ka rabu da mace a baka kanwar babanta to amma ba ruwan Allah subhanahu wataala Allah ya ce halal ne halal ne ka aure kanwar baban matarka bayan koro kanwar babanta ko kanwar innanta me aka hana ka hada su a lokaci daya abinda Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayni illa ma qad salaf wannan shine a qur'ani a hadisin manzon Allah fa shine hadisin Abu Hurairah da muka karanta la yujma'u bainal mar'ati wa ammatiha hadawan shi aka hana saboda haka ashe kaga kenan haramcin na lokaci ne shi yasa ake cewa at-tahrimul mu'akkad haramci mai lokaci
idan aka ce an hana ka auren matar aure ai saboda tana aure ne amma idan aurenta ya mutu fa halan ne sai dai kuma idan kai sanadin kashe auren fa to har abada kuma ba za ka aure ta ba so kaga kenan ba yadda za a yi ka tsallaka dokar Allah ba zai yi ba ta at-tahrimu mu'aqqat al-muhsana wa hiya zatu zawjin Allah yace wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum كتاب الله عليكم وانا الله سبحانه وتعالى يچه ماتان اوري حرام ني سي الله يچه سي دي ماتان اوران دا دامن كو تملكا مكو يا ذا اي ماتار اوري دامن كو تملكا مكو تا هانيار ياكي تا هانيار ياكي سبو داكا ايدان اكا تفي ياكي شي سا الله يچه الا ما ملكت ايمانكم فإنه يحل نكاحهن بعد استبرائهن وإن كن متزوجات da aka tafi yaki sai aka ci nasara sai aka kama bayi aka kama fursunoni to dama wannan ita ce hanya halattacciya ta shari'a halattacciya a sunnar manzon Allah wanda Allah da kansa ya tabbatar shi sai ya ce illa ma malakat aymanukum da zaran an yaki tsakanin musulmi da kafirai ba tsakanin musulmi da musulmi ba domin tsakanin musulmi da musulmi ba a samu ganima ba a samu fursunan yaki haramun ne don haka zamanin sayyidina Ali lokacin da aka yi ta yaki a tsakanin musulmai idan an gama yakin sai a tara ganima in an tara guri guda idan ka zo ka ga naka dauka daga cikin abokan yakin su ma in wani ya ga kayan sa yazo ya dauka ba ganima ba yadda za a yi musulmi ya ci ganimar musulmi ba zai yi ba to idan aka yaki a tsakanin musulmai da kafirai da zaran an gama yakin idan aka kama fursunoni waɗannan fursunonin su ake nufi da bayi su zama bayi wannan ita ce ka'idar Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya samu hadisin Abu Sa'id al-Khudri dalilin ma saukan waɗannan ayoyin kenan dalilin saukan su kenan in ka dubi in ka dubi littafin hadisi zaka gani kamar misali sahih al-bukhari yana babu gazwati awtasin da kuma sahih muslim babu jawazi wadu al-masbiya ba'da al-istibra'i akwai hadisin abu sa'id al-khudri lokacin da aka tafi yakin hunain bayan fathu makka an yi yakin hunain shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah a shekara ta 8 makka ta zama ta musulmai manzon Allah ya tafi yakin hunain shine yaki na ƙarshe wanda ya auku tsakanin annabi da larabawa ba a sake wani yaki ba wani yaki muhimmi na farkon su badar na ƙarshen su hunain da aka tafi yakin hunain daga nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu mayaka ya hada su da Abu Amirin Al-Ash'ari baffan Abu Musa Al-Ash'ari shine Abu Amirin Al-Ash'ari manzon Allah ya tura su gazwatu awtasin akwai wani kwari a yankin Hunain na kabila da ake kira Hawazin sun yi shirin za su fada wa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya tura musu mayaka faqataluhum faghalabu shi wannan sahabi Abu Amirin Al-Ash'ari da ya tafi aka samu nasara a wannan yaki to da aka taho asabu lahum sabaya sai aka kama fursunoni fa ka anna nasa min asabi rasulillahi takharraju min gishyanihinna lokacin da aka samu fursunonin nan mata suna nan da yawa an raba waɗannan fursunoni wa na ga naka domin idan an gama yaki ana raba ganima ganimar kuwa ba ta dukiya ba ta hatta ma ta rayuka da aka samu ita ma ganima ce saboda haka ana raba bayi da aka raba bayi aka ba ma sahabbai wani ga taka sai ce kai wannan ai matar aure ce ya kuma mutum zai tara da ita sai zama sahabbai suna jin nauyi a ce to an yaƙe su ba shakka amma matan nan ai suna da aure ya kuma za a yi yanzu mu tara da su sai Allah ya saukar da aya ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum Allah ya ce matan aure haramun ne ku tara da su haramun ne ku aure su amma idan hannuwanku na dama ta mallaka muku an gama fa hunna lakum halalun idan qabbat iddatuhunna
saboda haka sai ya zamanto halal ne amma kafin mutum ya tara da baiwar da aka samu a yaki ku yankarsa kenan dole sai ta yi istibra'i dole sai ta yi idda shi yasa karshen hadisin yazo cewa idan qabbat iddatuhunna idan idda su ta kare to anan ne aka samu sabani shin iddar wata nawa ne wanda zaka ga bambanci ta fahimtar malaman fiqihu yazo cikin tafsirin al-Imam al-Qurtubi Allah ya mishi rahama da wannan ayatu musannatu minan nisa'i ila ma malakat aymanukum ibn al-qayyim al-jawziya al-litafin zadul ma'ad yana mujallal nabiyar shafi na 639 yace fa kullu man malaka amatan idan ka mallaki baiwa la yu'lamu haluha qabla al-milki baka san halin ita wannan baiwar ba kafin ka mallake ta an tafi yaki aka samu nasara da aka samu nasara sai ka samu baiwa a wannan yakin halishtamal rahimuha ala hamlin amla to da aka zo bayan an gama yaki sai aka raba waɗannan bayin wani ga naka baiwar sai ka karba wannan hukuncin Allah ne da ka karba amma baka sani ba shin ita wannan baiwar tana da ciki ko bata da ciki tunda matar wani ce yaki yasa ta fado hannunka tana da ciki ko bata da ciki to kaidar ita ce lam ya ta'uha baka da ikon jima'i da ita hatta yastabri'aha bi haidatin dole sai ka bari ta yi istibra'in haila daya wannan ita ce fahimta mafi inganci amma in ka dawo masaba ta Imam Malik zaka ga iddar bai bambanta da sauran mata ba wato haila uku ne amma abin da yafi inganci shine bayanin Ibn Qayyim al-Jawziya haila daya ce haza amrun ma'qul وليس بتعبد محض لا معنى له لا معنى له wato ba wai ibada ce kawai ba abu ne wanda hankali ma yana dauka ba daidai bane lokacin da aka yi yaki aka raba mata ganima sai kawai mutun ya fada wa mace wannan haramun ne ba daidai bane shari'a ba ta yadda ba sai ka kyale wannan mata ta yi istibra'i shine kadai abinda Allah ya halatta ma saboda haka babu bukatar ma daura aure a ka'ida ta musulunci shi sa Allah ya ce illa ma malakat aymanukum abinda daman ku ta mallaka muku Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kirga matan da suke istibra'i da haila daya istibra'i haila guda daya kawai na farko idan an tafi yaki aka samu ganima aka baka baiwa ita wannan baiwa ba za ka yi tara da ita ba sai ta yi istibra'i istibra'i jini nawa ne haila daya to sai kuma kadalika idza zanat almar'atu idan mace tayi zina wa aradat an tatazawwaj tana so tayi aure istibra'aha bi haida ita ma dole sai tayi istibra'i istibra'in nan jini nawa ne haila daya ne kamar ita wancan summa tazawwaj sannan za ta yi aure kaga yace summa dole sai tayi istibra'i baya ga tuba ga Allah wa kadalika idza zanat wa hiya mutazawwija Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce idan matar aure ta yi zina amsaka anha zawjuha idan mijin ya sani to ba zai tara da ita ba hatta tahidha haida sai ta yi haila daya kaga ba ce auren ya mutu ba kaga ya gwada cewa zina ba ta kashe aure idan matar aure ta yi zina idan mijin ya sani to ba zai tara da ita ba sai ta haila daya wannan yana cikin zadul ma'ad wa kadhalika ummul walad idza mata anha sayyidaha i'taddat bi haida idan mutu yana da baiwa ta haifa masa yaya sai ya mutu idan ya mutu ta kabarta idda daya wa sawabu min hadhihi al-aqwal annaha tastabri'u bi haida yace duk waɗannan matan haila daya kawai za su yi kamar yanda ya jera su sai Ibn Qayyim al-Jawziya yace wannan ita ce fahimtar sayyiduna Usman bin Affan Allah ya kara masa yarda da Aisha da Abdullah bin Umar da Al-Hasan al-Basri da Al-Imam al-Sha'bi Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar bin Abi Bakar as-Siddiq sannan akwai Abu Qilaba akwai Makhul akwai Al-Imam Malik Al-Imam al-Shafi Al-Imam Ahmad bin Hanbal wa huwa qawlu Abi Ubayd kusan mafi yawan malaman sunna wannan ita ce fahimtar su amma in ka dubi mazhabar malikiya zaka ga ba su yi aiki da ainihin wannan fatawar ta Imam Malik ba
shine sai ibn kayyim yace wa dalla hada al qada'un nabawi ala jawaz wat' al ima'i wa saniyati bi milki al yamin saboda ka abinda Allah ya fada anan an tafi yaki a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wadannan mata sahabbai suka ji nauyin su yi jima'i da su sai Allah ya saukar da aya wannan ya nuna cewa halal ne idan aka yi yaki aka samu mata a matsayin ganima aka raba fa inna sabaya aw tasil lam yakun kitabiyatun wa lam yashtarit rasulullah fi wath'ihinna islamuhunna manzon Allah bai ce sai sun musulunta ba kaga ya nuna kenan idan aka yi yaki kana da damar kai jima'i da baiwar da ka samu a ganimar wannan yaki koda wannan baiwar kafira ce koda wannan baiwar ba ta da addini shine wato ba ta kristaniti ko yahudanci walam yaj'al al-mani'a minhu illa al-istibra'i faqat me ya haramta tsakaninka da ita wannan mata istibra'i ne kawai idan an samu ganima an baka baiwa hukunci guda ne dole kai hakuri sai ta istibra'i idan ta gama istibra'i shikenan ta zama halal ne gare ka kai jima'i da ita shine yace fa muktaba sunna wa amali sahaba fi ahdi rasulillah wannan shine abinda sunnar manzon Allah ta hukunta shine abinda sahabban manzon Allah suka yi aiki da shi wa ba'dahu jawaz wat'il mamlukati ala ayi dinin kunna idan aka ce an samu wasu mata a bayan an gama yaki a matsayin fursunoni an raba su to wannan mata wadannan matan su ne ake nufi da ku yanki ko su ne bayi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta wato jima'i da su sai Allah subhanahu wa ta'ala in muka dora kaga mun yi magana akan mata kashi uku wadanda suka zo cikin wadannan ayoyi to bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan bayan Allah ya jera matan nan gaba daya sai Allah madaukaki ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an halatta muku duk wata matar da ba ta cikin waɗannan to kaga ayar alqur'ani ta gama kome shine illa iyaka Allah ya ka'ida an tabtagu bi amwalikum ka'idar ita ce ku tabbata dai kun nemi auren su da dukiya dole ku bada sadaki a daura aure muhsinina ghayra musafihina kuna masu zaman aure da su ba zina ba fa mastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida da zaran kun mori wani abu a jikin su to sai ku ba su sadakin su shine aka ce da zaran mace ka aure ta idan ka tara da ita sau daya sadaki kuma an gama to da ka baka cewa ban sadaki na wannan kuma ya wuce shi yasa Allah ya ce fa mastamta'tum bihi min unna fa'atuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum fima taradaitum bihi min ba'dil fariida inna allaha kana aliman hakima anan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana duk wata mace da bata cikin wadannan halal ne a aure ta kaga kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana matan da aka halalta mana da kuma matan da aka haramta mana باقي الاقاري من جاء الامام النووي ينا شرح صحيح مسلم ينا جزء ترى شافينا 536 واتو wadannan mata da aka kirga su kadai ne saboda haka sauran dangi duk halan ne mutun ya aura kamar misali kaljam'u baina bintay al-ami aljam'u baina bintay al-ami an hana ka ka auri mace ka hada ta da kanwar kanwarta ka hada ta da babarta ko innata to amma misali kana iya auren mace ka hada ta da yar babbanta wannan duk halal ne ka hada ta da yar babbanta ko yar innanta kana iya hada su anan kamar misali ka auri mace to ita wannan matar tana da baffa baffan yana da ya sai ka auro yar shine ake ce ma cousins da turanci halal ne ka aure su ka auri wannan ka auri yar babbanta ko ka auri yar innanta tunda dai ba baban su dai bane fa ja'izun indana wa inda jami'u ulama'i kaffa al-imamu an-nawawi yace duk malaman sunna sun yarda da wannan sai Allah ya ce uhilla lakum min wara'ikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum Allah ya auri mace ita wannan matar zawjatur rajuli sai ya zamanto matar wani ce da
to ita wancan mijin natan yana da ya sai ka auro yar kuma sai ka hada da ita wannan halal ne ba inda shari'a ta haramta faja'izu inda na yace wannan halal ne a wajen mu wa inda malikin wa abi hanifa wal jumhur akasarin malaman sunna sun fadi wannan fa zahiruhu fi annahu la farqa baina an yanki hal bintain ma'an aw tuqaddam hadhihi aw hadhihi fa jam'u bainahuma haramun an haramta maka ka hada mata yan uwan juna da ya da kanwa koda ba lokaci dai za a daura auren ba inda dama can kana tare da wannan sai ka karo kanwarta haramun lakin ina kada alaiha ma'an bi aqdin wahidin to amma misali sai aka daura aure a lokaci daya da aka zo daura auren sai mutun sai baban su yace na baka auren wance da kanwanta akan sadaki kaza kaga yayi abin da Allah ya haramta na baka auren wance da kanwanta shine aka ce to auren duka haramun ne bi ma'ana bai inganta ba amma da a ce zai ce na baka auren wance sannan sai ce to bari mu aura maka kuma kanwanta to auren na farko yayi na kanwan ne bai inganta ba amma in yace na baka auren wance da kanwanta kaga a kalma ɗaya ne saboda ka duka aure biyu din ba su inganta ba amma wannan ya shafi kamar yadda muka ce wanda Allah subhanahu wataala da kansa ya haramta a hada mace da kanwarta ko a hada mace da kanwar babanta ko kanwar mahaifiyarta amma banda su duk wasu mata halal ne saboda ka halal ne mutum ya auri matar kaninsa matar kani kaga ai ba ta cikin waɗanda aka haramta maka saboda ka in kaninka ya saki mata sai ka aure abinka babu laifi shi yasa dole ai hattara wajen kulawa da mata saboda kana ganin ai wani kanina ne ba wannan ba daidai bane shari'a ba ta yadda da shi ba sau nawa ake samun fasadi tsakanin kannan da mata saboda sakaci na mutane har ma akwai al'ada da ake wai wasa tsakanin mace da kanin miji wannan al'ada ba karamin haramun bace a ce akwai wasa tsakanin mace da kanin mijinta wannan haramun ne babu halalcin mace ta saukar da hijabi ga kanin mijinta wannan duk sakaci da muke shike kawo fasadi a cikin rayuwa har dai a samu abin kunya wanda har abada ba za a manta shi ba domin duk sa'ilin da aka samu fasadi tsakanin kanin miji da mata to barnar ta tabbata kenan sai ta shafi zumunci har abada Allah ka tsare mu babu haramci tsakanin akan auren matar kani babu inda aka ce haramun ne sannan babu inda aka haramta aure tsakanin kai da matar baffanka babu inda aka hana baffanka ya saki mata sai ka auro wannan baka yi laifi ba babu laifi a sunnar manzon Allah wannan yana cikin fatawa islamiyya mujallal na uku shafi na 76 zaka ce ai to baffanka ai babanka ne a tunaninka ba a hukuncin Allah mahalicci da ya saukar da alqur'ani ya aiko manzon Allah ba haka bane sai dai tunaninka kai kana ganin bisa al'adar ku idan aka ce baffanka ai kaman babanka ne kama ne kama da wani batawa ne ko da larabci idan aka ce al'abu baba baffa kuma fa al'ammu so baya ma cikin aba'ikum babu matar da aka hana ka aura matar babanka matar kakanka matar baban babanka matar kakan babanka matar kakan kakanka kaga ai ta tahiya sama ba a ce kanin babanka wan babu saboda ka matar kanin babanka kana iya aurenta matar kanin mahaifiyarka shine kawu halal ne ba sa ciki kar mu manta Allah da kansa yace wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an halatta muku duk abin da suke bayan wannan to wanda duk ya kawo wata mace ba sa cikin su ba ta cikin waɗannan yace haramun ne ya shiga gonar Allah Allah shi kare mu shi Allah madaukaki ya ce an halatta saboda haka ba daidai bane ka ce haramu wato sai ya zo da bayani a ƙarshen aya wannan bayanin yana da muhimmanci Allah madaukaki yace famastamta'atum yace wala junaha alaikum fima taradaitum bihi babu laifi gare ku
game da abin da kuka yi yarjejeniya min ba'dil fariḍa a bayan sadaki kaji abin da Allah ya faɗa babu laifi gare ku game da abin da kuka yi yarjejeniya a bayan sadaki ka asali sadaki shine abin da ake nema ga aure to amma idan aka yi yarjejeniya tsakanin ku ka yarda Allah ya ce ba laifi kaga inda toshi yake shigowa kenan ke mu za mu baka aure yar mu sadakin ta 100 to sai kai akwati sai kace na yadda ai kace ka yadda ko an gama ai kamata yayi lokacin da aka ce akwati sai kace banda akwati sadakin din amma in ka yarda Allah ya ce magana ta kare la junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'd al fariḍa wannan yazo cikin ahkamul qur'an na ibn al arabi yana mujallal na farko shafin 500 ibn al arabi yace idza wajaba al mahr wa ulima da farko ana neman sanin sadaki sadaki nawa ne sadaki 1000 kaza ne fala ba'sa an yaqa fihi taradi ba'da zalika bainar rijali wan nisa'i an riga an ayyana sadaki to babu laifi kuma a kawo su yarjejeniya babu laifi tsakanin ka da su ne in ka yadda shikenan baka yadda ba bai tabbata ba sadakin dai shine farko inji Allah subhanahu wataala wa huma malikani amrahuma fadhalika mustamirrun ala zahiril aya wannan shine abin da zahirin aya ta tabbatar da shi haka ne yazo cikin bayanin ibnu qudama al-litafi al-mughni mujallal na 7 shafi na 166 Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka dace da fadan sa daidai Allah ya gafarta mana kuskure Allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متعنا باسماءنا وابصارنا وقواتنا ما احييتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك